إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. عباد الله، أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله عز وجل والسمع والطاعة. واعلموا يا عباد الله أن حق الوالدين عظيم، ومنزلتهما عالية في الدين، فبرهما قرين التوحيد، وشكرهما مقرون بشكر الله عز وجل، والإحسان إليهما من أجل الأعمال وأحبها إلى الله سبحانه وتعالى. قال تعالى في محكم تنزيله: واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا. وقال أيضا: قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا. وقال سبحانه وتعالى أيضا: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا، إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الحق والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون، وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه وتوبوا إليه، إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله وكفى، وسلام على عباده الذين اصطفى، وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. godiya ya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya, muna neman taimakonsa, muna kuma roƙon gafararsa. Muna shaida, muna tabbatar babu wani sarki inda ya cancanta a bauta masa da gaskiya a shiriban wannan ibada sai dai Allah subhanahu wa ta'ala. Muna shaida, muna tabbatar dukkan wani da aka yi ma ibada koma bayan Allah babu ko shakka wannan ibadan ba ta yi ba.
da wanda yi wannan ibada da abin da aka bautawa da su yi khasara gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Allah kiyaye. Muna kuma shaida shugabanmu annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama bawan Allah ne kuma manzon Allah ne zuwa gare mu. Tsira da amincin Allah su tabbata gare shi da dukkan waɗanda suka bi hanyar sa har ranar alkiyama. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya tsada mu karkashin jagorancin annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama a ranar alkiyama. Ya ku jama'ar musulmai mu sani fa cewa babu zance mafi gaskiya sai dai maganar Allah. Dun zance da mutum ya ji zancen kan iya zamo gaskiya ko karya. Shi dai zancen Allah da zancen annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. So kawai nisan da kaje babu komai a cikin sai dai gaskiya, saboda Allah ce wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adla. Karban ubangijin Allah subhanahu wa ta'ala ta cika da gaskiya. Maganan Allah gabadiyanta gaskiya ne kuma adalci ne. Allah ka ba mu iko riko da maganan Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan mu sani fa cewa babu shari'a sai dai idan an bi annabi Muhammad. Idan mutum na son ya ji a ransa cewa lalle kuwa yana kan shari'a, to kai kokari don abin da za ka yi da sunan addini ya zama da ka yi shi akan karantarwar manzon Allah. Don wani abin da za ka yi shi da suna na addini, kana bukatar lada a wurin Allah, kana bukatar sakayya a wurin Allah ba wurin wani ba, to ka tabbatar cewa lalle ka yi abin nan bisa ga koyarwar manzon Allah. Idan ka yi wannan abin da sunan addini amma ba kan koyarwar manzon Allah ba, sai dai ka nemi lada a wurin wanda kai koyi da shi. Allah kara mana imani. Shi yasa mutum baya zamo shiryayye cikakke sai dai idan ya bi manzon Allah. Idan ka bi manzon Allah to nan ne kake da shiriya. Saboda Allah subhanahu wa ta'ala bai tabbatar da shiriya a hannun wani ba sai dai annabi Muhammad kawai. Allah yake in dai kun bi manzon Allah kun shiryu wa in tuti'uhu tahtadu. Matukar kun bi manzon Allah to nan da kuke da shari'a. In dai kun bi manzon Allah kurum to nan ne akwai shari'a. Ko da ba mutum zai bi wani malami ka tabbatar shi malamin kuma yana bin annabi kin sa kake bi shi. Amma kaka bi malamin nan kawai ido rufe, kawai malamin ne kake bin ba ainihin shi yana bin annabi ba. Shi sa wannan yana da kyau musulmai mu dauki wannan nukta da muhimmanci. Allah kara mu da imani. Ya ku jama'ar musulmai, abu na biyu shine ina kiran kaina ina kiran sauran jama'a mu ji tsoron Allah, gaskiyar tsoron Allah. Mun saba muna cewa abinda ake ce mu tsoron Allah shine mutum ya aikata abinda Allah subhanahu wata'ala ya so shi yi. Abinda Allah ya umurce mu da yi ka zamo daga cikin masu aikatawa ba tare da ka wuce iya inda Allah ya sayar da kai ba. Sannan ma'anar tsoron Allah na biyu shi ne mutum ya guji sabon Allah, abinda ake ce masaba ma Allah, ka yi kokari ka nisanci wannan sabon Allah. To lokacin da mutum ya yi waɗannan ababai guda biyu to shi ake ce ma mai tsoron Allah. Allah ka samu na ciki, Allah ka ba mu iko kwatantawa. Sannan mu gane cewa tsoron Allah shi ke haifar da dadin rayuwa. Matukar mutum na son ya ji dadin rayuwar da yake ciki to ya saka tsoron Allah a gaba. Amma idan mutum ya yi banza da Allah ka ajiye Allah wani wuri to babu ko shakka ka debo wa kanka wahala ne, za ka wahala duniya, ka wahala a kabari, ka wahala gaban Allah, kuma Allah kiyamu da wahala. Ya ku jama'ar musulmai, kutubanmu na yau da izinin Allah za mu yi magana ne akan sabbuba ababen da ke sa yara suke kangarewa ma iyayensu. Za mu gani da dama mun saba jin kutuba cewa yara ku yi biyayya ma iyayenku. Ana ce yaro ka yi biyayya ma iyayen da suka zamo sanadiyan ka zo duniya. Iyayen da suka zamo sababi ka zo a duniya suna da hakki mai girma, wannan babu ko shakka ce. Amma wani lokaci kuma mu gane cewa idan ka samu yaro ya kangara, yaro ya karkace, yaro bai yi ma iyayensa biyayya ba, akwai ababen da ke haifar da haka. To yana da kyau matsayi mu musulmi mu gano wasu ababai da ke iya lalace yaranmu, yakan iya sabbaba ya sa yaranmu ba sa yi mana biyayya
don mu kiyaye wa'annan ababen saboda kada mu kai inda yake yara za su kan gare muna. Allah kara mana imani. Yana da kyau mu gane cewa biyayyen iyaye zaka gani kullum Allah yana hada shi da yi masa ibada ne. Idan Allah ya ce ai masa ibada sai ya ce to iyayenku kuma, saboda Allah ya nuna cewa ba yadda za yi mutum ya bauta wa Allah matukar yana wulakanta iyayensa. In dai mutum kana wulakanta iyayenka ba yadda za yi a ce za ka iya bauta wa Allah. Kenan duk mutumin da aka same sa yana biyayyen iyaye to ana sa rai da izinin Allah da sauki kuma zai iya bautan Allah. Allah kara mana imani. Allah ka ba mu iko kyautata ma iyaye da suka haife mu. Yana daga cikin dalilai da ke nuna maka cewa iyayenka ba abin wasa bane. Daga cikin dalilan zaka gan iyaye biyayyansu bai karewa har sai ka mutu. Kai ko da ma iyayenka sun mutu to har wa yau biyayyansu yana ratiye a wuyanka har kai maka mutu. Wata rana wani sahabi ya tambaye Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama cewa iyayensa sun koma gidan gaskiya, shin akwai biyayyan da zai yi musu? Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce masa babu ko shakka akwai biyayyan iyayen har wa yau akan ka. Na daga cikin anyan bin wa'annan iyayen nan shine ka dinga yi musu addu'a. Yana daga cikin anyan da zaka bi domin ka dinga yi ma iyayenka biyayya sanda suka rasu shine ka dinga yi musu addu'a. Na daga cikin hanyoyin kuma shine kai kokarin kyautata ma waɗanda iyayenka suke kyautata musu. Ma'ana idan iyayenka ka san babana da ummana suna da zaman lafiya da wani, a lokacin da muka tashi yara za ka gan gida irin public house haka an hadu gidan a hadu, gidan da aka hada kowa, za ka gan iyayenmu suna da alaka mai kyau da wasu. Kai wani zubi ma za ka samu ma a tama kudin daki ma ana yafe wa wasu, saboda irin yadda alakan ta shafo kace family da yani, amma kawai zama ne ya hada su. Shi yasa duk wanda ka gani iyayenka na girmamawa to wajibi ne kai ma ka girmama su. Girmama iyayenka da suka rasu. Shi yasa wannan yana daga cikin anyan bin iyayenka ko da ma sun koma ga Allah. Allah kara mana imani. To shi yasa wannan duka alamomi ne da yake suna nuna mana cewa iyayenmu suna da muhimmanci a wurin Allah subhanahu wata'ala. Saba musu kuma saba ne ma Allah. Idan mutum ya saba ma iyayensa babu ko shakka wannan sabon Allah ne subhanahu wata'ala. Allah kara mana imani. Ya ku jama'ar musulmai, idan mun koma a cikin alkur'ani za mu samu ayoyi da dama. Allah na kwadaitar da mu akan bin iyaye. Allah na kwadaitar da mu akan bin iyaye. To mu iyaye kuma mu gane cewa samun yaro har yana maka biyayya wannan wani ni'ima ne mai girma. Ka samu har ka aifu. Ka tuna cewa wani na nan yana neman haifuwa wallahi bai samu ba. Yana neman shi mai ya haife yaro ya dinga masa biyayya irin yadda danka ke yi. Wallahi bai samu ba. Ashe kenan lokacin da Allah ya maka baiwar samun yaro, ashe kenan Allah ya maka ni'ima mai girma, ya kamata ka doki matakin da zaka bi domin yaro ya tsaya saboda bayan mutuwa kai maka addu'a. Allah kara mana imani. Hadisi ya tabbata daga Annabi Muhammad. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yace idza mata ibn adama in qata amaluhu illa min thalathin. Annabi yace dan adam ranar da aka ce dan adam ya kun babu, mana ba shi ya rasu ya koma ga Allah, annabi ce duk wani abin da zai isar masa lada ababen su yanki, duk wani abin da zai isar da lada a gare ka sun gama, ba wani abin da zai isar da lada zuwa gare ka. Annabi ce sai dai abu uku. Daga cikin ababai uku manzon Allah ya ce shine awwaladun salihun yad'u lahu. Annabi ya ce daga cikin ababen da za su sa lada su dinga zuwa maka sanda ka bar duniya shine idan Allah ya maka arzikin yaro, sai kai kokari kai tarbiyyar yaro, ka duba yaro har yaro ya zama yaron kirki, to babu ko shakka ka samu wani abin da yake zai dinga aika maka addu'a a kabari. Allah kara mana imani. Malamai suka ce anan yana nuna ma mu ubannai, yana nuna ma iyaye muhimmancin samar da yaro na gari. Kenan babu wanda zai iya tuna yayi ma ubansa addu'a sai dai yaron kirki. Shi sa manzon Allah ya ce awwaladun salihun. Idan mutum ya bar yaron kirki, kenan in ka bar yaron banza bai tuna yi maka addu'a. Ko zai yi maka addu'a ba irin addu'an da kake so ba, ba addu'an da zai kai ko ina bane. Irin addu'a zuwa sa masa kawai ayyaci shikenan a wuce. Allah kara mu da imani.
amma yaron kirki zaka gani ba zai manta ba malam don ya san sanadiyyan kai uban ne ya zamo abin da ya zamo. Kai malamai ma suka ce ko yaron bai maka addu'a ba duk abin da yana alkhairi kana samun kwamishi, ko da yaron bai hurta da bakinsa ya ce baba na Allah ya gafarta mishi ba, kai duk abin da yayi karatun alkur'ani ne, sadaka ne, wa'azi ne, duk abin da yake ba kana da kwamishin a cikin ladansa, saboda sanadiyyan kai zamo abin da ya zamo. Wannan na nuna maka muhimmancin samar da yaron kirki. Allah ka ba mu yara na gari, yara da muka haifa Allah kai musu albarka. Shi yasa ya ku jama'ar musulmai, wannan yana nuna mana muhimmancin samar da yaro kirki. Kenan idan Allah ya baka yaro ya kamata duk hanyar da zaka bi ka taimaka ma wannan yaro ya zama wani gari, wallahi wannan yana da muhimmanci kwarai. Allah kara mana imani. Ya ku jama'ar musulmai, abu na biyu da nake son haska kafin mu kai zuwa ga ababen da ke lalace tarbiyyar yaro. Abu na biyu shine mu gane cewa saboda muhimmancin tarbiyyar yaro, shi yasa za mu gani ba mutum guda ke tarbiyya ba. Za mu gani tarbiyyar yaro saboda abu ne mai wahala. Za ka gani akwai waɗanda suke taimaka a wurin tarbiyyar yaro da ka haifi. Wai mutum guda ke haifawa amma da yawa suke tarbiyyar yaro. Allah kara mana imani. Shi yasa za ka gani idan ka haifi yaro, na daga cikin waɗanda yake suna taimaka ma wurin tarbiyyar yaro na akwai malami a ciki. Malami mai karantar da shi ilimi yana ciki. Ashe nan kenan yayi muhimmanci sanda zaka sa yaro ka karatu, ka yi kokari ka tabbatar makarantar da za ka kai yaro ka shin suna da tarbiya ko ba su da tarbiya. Don malamai suna ce fakidu shay'u la yutihi, duk mutumin da ba shi da abu ba zai iya bayar ba. Idan ka kai yaro ka makarantar da yake ba su da tarbiya, makaranta ne da yake ana rawa, makaranta ne da yake kowane shekara sai an shirya wai maulidi a yi rawa a caja wato a bar yaro su yi rawa, to wannan haka yaro ka zai fito. Shi yasa dole ne kafin ka kai yaro ka wurin malami ya karantar da shi, shi ka duba abin da zai yi kan yaro ka na tarbiyyar yaro nan, shi yana da wannan tarbiyya. Ilimin da kake so yaro ke samu, shin malamin nan is capable to ba yaro na wannan ilimin, yana da wannan capability, ya kamata ka tambaye kanka wannan duka. Amma zaka ga galiba mu iyaye muna kai yara makaranta da kudu saboda yara suna hayaniya, yara suna kuwa suna damuwa, sai ga an kai su makaranta da wani saboda yaro na kuka, ya gane yayin shi za su shi ba wai ya sai ya ce duka kenan dalilin kawo shi kenan. Amma makarantar da aka rushe suna da damar su ba shi karatu, wannan ba shi cikin ajanda, wannan kuskure ne. Shi yasa mu gane cewa malamai suna da kiro a wurin tarbiyyar yaran mu. Shi yasa dole ne mu tabbatar da su wa ke taimaka ma tarbiyyar yaran mu. Allah kara mu da imani. Shi yasa ya ku iyaye, a nan kuma nake kira mu yi kokari muna girmama wa'annan malamai. Zaka samu babu wanda kuma ake wulakanta kamar malami. Kaga mutum ya taso uba wanda zai buga malami fa da zai taimaka ma tarbiyyar yaro ka zo ka buga shi. Saboda Allah, idan mutum na da hankali ya gane yana neman yaro kirkin da zai masa addu'a wanda zai taimaka yaro kai sai ka ce ka buga shi. Me kake so ka gaya? Ubangijin Allah kara mu da imani. Shi yasa wannan shine abu na gaba daga cikin ababen da ya kamata mu gane. Ya ku iyaye mu gane cewa na daga cikin waɗanda suke taimaka ma tarbiyyar yaran mu. Daga cikin waɗanda ke taimaka ma tarbiyyar yaran mu shine bi'a. Environment da yaro yake, angon da yaro ke rayuwa, yana taimaka wurin tarbiyyar yaro in ma salbiyyar ko ijabiyya. Yana taimaka ma yaro nan positive or negative. Idan mutum ya je ba environment da yake ba addini, ba tsoron Allah, ba tarbiyya, sarakuna ba su damu ba, ana iya kafa a sha da ayi rawa, a kafa rawa ayi, wato duk wani irin siya ana iya yi, ba wanda zai iya yi magana. Idan mutum ya je rankin daki a wannan wato ya san cewa abin ya yi tasiri shi yaransa. Za ka sami iyayen kirki ne, suna da tarbiyya, suna da imani, amma ka sami yaro su kuma na karkacewa. Me yasa? Saboda suna cikin environment da yake is corrupted. Environment ya lalace, ba manya na nan amma da sunan manya ne amma ba su. Sarakunan na nan amma ba su da wani amfani. MP na nan ba su da amfani, assembly na nan ba su da amfani. Shi yasa dole ne mutum ya tabbatar unguwan da zai je, ya tabbatar cewa lalle unguwan nan ya taimaka ma wurin tarbiyyar yaransa. Allah kara mana imani. Shi yasa mu yi kokari don san da mutum zai yi hiring wani unguwa, ka tabbatar environment nan ka duba yadda unguwan yake, ka tuna cewa environment ne yana da tasiri akan diyanka. Allah ka taimake mu, Allah ka ba mu yara na gari. Ya ku jama'ar musulmai, wannan yana daga ciki. Ya ku jama'ar musulmai, malamai suka ce akwai ababen da yake suna haifar da lalacewar tarbiyyar yara.
malamai suka ce abu da farko daga cikin ababen da ke sa yaro ya lalace har ya zo ke bai mai iyayensa biyayya, malamai suka ce na farko shine aljahalu, jahilci na daga cikin ababen da ke sa yaro ya zama mugun yaro. Idan ka bar dan da Allah ya baka bashi ilimi ba, to ina gaya maka yaro ya dawo ya zama yana fada da kai. Saboda wata rana a zamanin Sayyidina Umar, wani uba ya kawo karan ɗansa a wurin Sayyidina Umar, ya ce ya Umar ga dana baya yi mini biyayya, yana musguna mini. Sayyidina Umar ya nemi aka invite yaro, da aka kira wannan yaro, Sayyidina Umar ya ce ya aka yi kake musguna ma ubanka. Shi ma yaro ya tambaye Sayyidina Umar me ya kamata uba ya yi ma ɗa, menene hakkin yaro akan ubansa. Sayyidina Umar ya ce abu uku ne. Abu da farko, hakkin yaro akan ubansa shine a saman ma yaro uwar kirki. Ma'ana wanda zai haife maka diya tabbatar cewa in ban nan mace kwarai ne ba muguwar mace bane. Idan ka je ka dauko macen da yake tana rawan ashat, tana rawar ranar Sunday akan titi, ba ta da kunya ba ta da tsoron Allah. Saboda Allah kai tunanin irin wannan mata wani tarbiyya za ta ba yaranka. Macen da yake ana rigima da ita a wurin sallah, matan ka fa kana rigima da ta yi sallah ba ta yi sallah ba, ta yi sallah ba ta yi. Saboda Allah kai kana ganin irin wannan mata za ta iya tabar yaranka su yi sallah. Mace fa matan ka kai da ta kuna fa da sallar ta yi sallah. To irin wannan mata sai ka tambaye kanka kai kana ganin irin wannan ta isa sa yaranka su yi sallah? Ba sa yi. Ashe kenan sanda zaka zaban mace ka aure, ka tabbatar kaman ka dabe wanda zai taimaka maka wurin tarbiyyar yaranka. Sai sa wannan yana da muhimmanci. Ga matanka kana da gima da ta a wurin sa mayafi, kafin ka ce ta sa mayafi da car take sa mayafi. Irin wannan mata kana expect ta ce ma yaranka su tutu mayafi, wanda bai yiwa. Sai sa dole ya kamata matanka na da tarbiyya sannan ya tarbiyyatar da yaranka. Amma idan matanka ya rasa tarbiyya to da wuya ka samu yaran kirki. Allah kara mana imani. Shi yasa hakki yaro ne dole kai uba idan za ka yi aure ka tabbatar cewa ka zabo macin kirki wanda yake za ta taimaka maka a wurin tarbiyyar yaranka. A nan nake kiran iyaye mata mu gyara tabi'u mu gyara halayyar mu saboda yaran. Allah kara mana imani. Shi yasa wannan shine hakkin yaro na farko, shine a tabbatar cewa an samar masa uwar kirki. Sannan abu na biyu ya ku jama'ar musulmai, Sayyidina Umar ya ce abu na biyu shine sanda aka haife yaro ya zamana an bashi suna mai kyau, saboda suna yana bin yaro. Idan ka duba suna haka kawai suna saboda yana da dadi, irin modern sunaye kawai kado kan makalama yaro, to kasancewa suna yawanci yana tasiri a cikin mutum. Idan ka ba yaro ka suna mai kyau, ana sa ran in Allah ya da suna mai kyau na za ka yi tasiri a cikin rayuwar yaro. Shi yasa wajibi ne azabar suna mai kyau a ba yaro. Kana ce wannan sunan da ne, yau ka gani idan mutum ya aiki sai ga mutum ya shiga gwagwar yana neman sunaye, ka tambaye shi ce maka wai na gan manan shi. Allah kara mana imani. To shi yasa wajibi ne mu misho kaman muna sa sunaye mai kyau. Kai balma manzon Allah ya kware samu mu dinga sa sunan annabawan Allah. Yace saboda bani Isra'ila suna sa wa yaran su sunaye annabawan su. Shi yasa mu kuma mu dinga sa ma yaran mu sunaye annabawan Allah saboda yaran su yi tasiri da annabawan. Allah ka ba mu imani. Amma yau ka ba mutum sunan Yakubu irin su Musa sai ce maka sunan da. Sai sunan da, ana neman sunan modern one. Allah ka shirye da mu. Shi yasa wannan shine hakkin yaro na biyu daga cikin hakkokin yaro, a bashi suna mai kyau. Sannan hakkin yaro na uku ya ku jama'ar musulmai shine a bashi ilimin Qur'ani, inji Sayyidina Umar. A bashi ilimi na Qur'ani. Zaka gani yau da wuya ka gani iyaye ana kula da Qur'ani. Yau dai zaka gani boko, ba na ce boko haramun bane, la a sa su boko. Amma da wuya zaka gani kamar muna bada kula sosai a wurin yaro ya karanta Al-Qur'ani. Malamai suka ce shi boko ilimi na bature wato yana nan da kamar guba, domin idan yaro na koyo western knowledge yana koyo ilimi ne na wasu mutane, to abin da zai iya rage gafi guba da ke cikin wannan ilimin da shine idan yaro na da ilimi na addini. To zaka gani yaro da zarar ya kai JHS1 JHS2 sai bar zuwa makarantar sati da wai yana zuwa class. Haka ana nan ya rage shi kare JSS stop to shike da makaranta ya mutu. Sai gani yaro ya je SHS karatu shi ya mutu ya bar karatu. To saboda Allah irin wannan kana expect ya dawo zai maka tarbiya zai.
Ke sa wajibi ne mu tabbatar yaran mu su yi karatun addini, wajibi ne mu tabbatar, wajibi ne mu yi tsayin daka mu tabbatar cewa yaran mu su samu ilimi, musamman ilimin addini. Duk yadda za mu yi mu dinga dokan malamai yadda muke dokan mutane for classes, ana extra classes ana karantar da yaran mu doki malamai kuma ana karantar da yaran mu extra classes kuma na arabiya. Wannan yana da muhimmanci, ubangijin Allah ya kara mu da imani. Amma mu gane cewa in ka bar yaro da jahilci, wallahi karshe ya dawo kai uban na zai fara yaki. Allah kara mu da imani. Shi yasa babban abin da ke rusar da yara shi ne jahilci. A lokacin da Sayyidina Umar ya fadi madan wannan ababai guda uku, dan ya ce ba Sayyidina Umar, wallahi ababan da kan lissafo babu ne daga cikin da babana yi min. Yace na farko uwana mutumiyan banza ne, wata mutumiya ne kawai mai bautan wuta, yarsa ne aka auro. Shi yasa ni in ba na condemn ne. Yace da aka haife ni kuma ba sunan kirki gare ni ba. Yace na uku kuma ba abin da na sani a cikin Alkur'ani. Daga nan Sayyidina Umar ya zargi uban, yace uban kai ne dalilin yaron ke lalace. Ashe kenan daga nan Sayyidina Umar ya yi ma yaron nasiha. Ashe kenan babban abin da ke sa yaro ya lalace shine idan mun ki bashi ilimi. Idan mun ki ba yaro ilimi, yaro ya dawo kuma yazo yana yakin mu da kanmu kuma. Shi yasa dole mu ba yaron mu ilimi, amma ilimi kamar yadda na nasiha da zo ya zama da ka kai yaron kan makarantar da yake za a iya bashi ilimi na kurai. Ai kokari a tantance malamin da kake dan kan nan shi yana da capability da zai iya ba yaro ka ilimi ko ba shi da shi. Kada zama da ka dai gan makaranta ne kawai ne ka dai kai yaro ka na ana dai zuwa kai maka zo, wannan in kai wannan ka fada a cikin kuskure. Allah kara mu da imani. Shi yasa ya ku jama'ar musulmai, wannan yana daga cikin farkon abin da ke zamo sanadiyan lalacewa yara. Abu na biyu, malamai suka ce shi ne su'u tarbiya. Na daga cikin ababen da ke lalace tarbiyyar yaro, ke sa yaro ya zama mugu, baya biyayyen iyayensa, shine dai yaro bai samu tarbiyya na kwarai ba. Idan ya zama da iyaye ba su kula da tarbiyyar yaro ba, ka san wasu iyaye na nan son yaro na iya kai maran su ka sai ma yaro tarbiyya mai kyau. Ka gani yaro na kwana sai a ce abin shi ya kwana ya tashi ya yi sallah. Lokacin sallafa ya yi gashi nan kuma ya kosa sai a ce a kar a dame shi. In an samu wani yana mu sai ce a kowa da kabarin shi, abin shi ya kwana in ya tashi ya yi sallah. To ire-iren wa'annan tarbiyyar da muke yin ga, to ina gaya maka karshe yaro ya dawo kai uban kai da farko wanda zai fara yakin kafin ya yaki kowa. Allah kara mana imani. To shi sa lalacewar tarbiyya da wasu iyaye ke yi ma yaransu, wannan yana zamo sanadiyyar lalacewar yaran har ya kai ba su yi ma iyaye su biyayya. Allah ce muke mu. Ya ku jama'ar musulmai, abu na uku daga cikin ababen da ke lalace tarbiyyar yara, malamai suka ce shine at-tanakur. Me ake ce ma tanakur? Tanakur wato shine tukka da warwara. Wato shine ka ce ma danka yayi wani abu amma kai ba ka yi. Ka ce ma danka yayi wani abu amma kai uban da uwan nan ba ku yi. Idan ka ce ma danka yayi wani abu sai kai ba kai ba, to kasancewa ba yanda za yi danka ya doki abin da sirar. Wata rana ɗaya daga cikin waɗanda suka zo daga rukan Larabawa yana ba da labari. Yace akwai wata matan da suka yi aiki a wurinta, tana da yaro ya zo ya yi girma bisu sallah. Uwar wata rana ta buga yaro, da ta buga shi ta ce mishi kai yaron banza ne, me yasa ana ce kai sallah baka sallah? Budan bakin yaro ya ce ai da sallah abu mai kyau da na ganke maki na yi, inda sallah abu mai kyau da na ganke kuma kina yi. Kenan an samu tanakuri, tana masa ma yaro yayi sallah ita ba ta yi sallah. Kenan idan ya zama na uba ko uwa tana ce yaron ka yi wani, ya zama da farko kai ne bai yin abin nan farko kafin ka ce ma yaron kai. Allah kara mu da imani. Uba kana hana yaron ka karya kuma kai ma kana karya. An zo ana neman ka kaci jojuma, an zo a karbi kudin jojuma, sai ka gani uwa ko uba ya aike yaron ce a da ce ba ni nan. Ka gani anan ka koya masa karya. Idan yaro wata rana ya zo ya makai makarya sai ka zo kana masa farya aka yake karya, kuma kai ka koya masa karya. Wannan shi ne tanakudi. Shi yasa dole ne kai matsayin ka uba ya zama na kana yin ababai masu kyau a ido yaro. A lokacin nan shi yaron nan wanda ya sani a duniya wallahi so da ku. Kai uwan da uban ku kawai ya sani. Yana kullun duk duniya ba shi da wani sai dai ku. Sai sa abin da kuka yi shi ne daidai a wurin sa, abin da kuka bari kuma shi ne mugu a wurin sa. Shi yasa dole ne ku dinga yin ababai masu kyau a ido yara. To a lokacin sai ga yara suna dokan ainihin wato tarbiyyar da muhimmanci. Allah kara mu da imani. A nan nake son ja hankalin iyaye, wasu iyaye za ka gani alamar sai ka gani ana zagin malami gaban yaro.
kila an dace yaro ya je karɓi kuɗin makaranta sai ka gani alaman malam an ci mutuncin wato malamin gaban yaro. To idan ya zama kuna cin mutuncin malamin nan a ido yaro, to ba yadda za yaron ne ya kalli malamin nan da muhimmanci kuma. Allah kara mu da imani. Shi yasa ya ku jama'ar musulmai mu yi kokari duk abin da zamu ce yaran mu su yi ya zama da mu kuma muna yi. Sannan kuma a nan ne nake son kai zuwa ga ainihin wato gaba na hudu daga cikin ababen da ke lalata tarbiyyar yaro. Malamai suka ce shine munanawan iyaye zuwa ga iyayensu. Ma'ana kai ne uba sai ya zama da kai makana da baba, ma'ana yaron ka kakan shi kenan. Shi ya zama da yaron ka na gani alaman kai ma baka kyautata ma babanka, kana munana ma babanka. Yaro sai ya gani inda baba ke rayuwar malam wuri ne da yake yayi dauda, amma in ya zo sai ga alama gidansa na da kyau. Ka gani yanda yaro ka ke gani abin da kake yi ma ubanka, to shi ma gobe ya girma ka tuna ya zo ya baka kuma haka. Shi yasa daga cikin ababen da ke lalace mu da tarbiyyar yara kenan, shi kai uba ya kamata yaro kai gani alaman kana mutunta iyayenka, kana girmama iyayenka, kana kai su matsayi da kololuwa a kai wasa da su ba. To wannan sai ka gani alamar yaran ka sun koyi wannan tarbiyya, shegan sun dawo kuma suna girmama ka. Malamai suka ce kai ma tadilu tudan, yanda mutum yayi aka hake rama masa. Shi yasa malamai suke hakaito wani tarihi, wani bawan Allah ne ya gaji da iyayensa a wurin tarbiyyarsu. Da ya gaji da tarbiyyarsu, wato wannan yaro yayi uban ya mutu, baban bai mutuwa. Kasa ko su babanni su suna nan da ba su mutuwa da sauri. Wannan yaro ya doki ubansa ya dibe kan jaki, ya ce baba ina so in kai ka wani wuri mu je mu zauna mu shakata mu more. Wannan yaro ya shiga da ubansa a cikin dajin Allah. Ana shiga yaro ya ce inda za mu je, baban ya ce inda za mu je ba mu kai, ce baba mun kai in Allah ya yarda. Karshe ya ku jama'ar musulmai a takaice yaro ya kai uban a cikin dajin Allah, ya je soke uban, ya ce ma uban wallahi baba abin da sa na kawo kan nan ne saboda in kashe kan huta, saboda Allah nake yin ka mutu amma na zan baka mutuwa, shi yasa ya kamata in kawo karshen ka saboda ni in samu hutu. Lokacin da uban ya gani alamar yaron da gaske yake yi, uban ya so ma ba yaro hakuri. Yaro ya kiya, karshe uban ya ce in dai ka kiya sai ka kashe ni, to abinda nake neman shine ka kai ni a wurin daji kaza, a wurin goji kaza ka je ka kashe ni wurin. Yaro ya ce ma ubansa ai da in kashe ka nan kashe ka wurin ai abu guda ne, dan kashe ka nan dan kashe ka can duka abu guda ne. Daga nan uban ya ce masa a'a, saboda kakanka, baban ke gaya ma yaro, ya ce saboda kakanka a wurin itace kaza na kashe shi, ina neman ka kai ni wurin ka je ka kashe ni saboda ni ma na san abin ya dawo ni zara ma bi, saboda in ya kai kan kai kuma kai maka ga yadda yaran ka da su yi maka. A lokacin sai yaron ya gano cewa ashe babana ya taba kashe kakana ne, shi yasa yau ne ma Allah ya juye zan kashe shi. Shi yasa ya ku jama'ar musulmai mu gane cewa irin yadda muke mu'amala da iyayenmu babu ko shakka haka nan ne Allah subhanahu wataala kuma zai saka mana. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya shirye da mu, Allah kara mana imani. Ababen da yake muka zana suna da yawa amma lokaci bai kai. Muna fatan waɗannan ababen da muka fadi ababai kamar guda hudu. Abu na farko muka ce shine jahilci. Mu yi kokari mu doki jahilci akan yaran mu ba yaran mu ilimi, amma kuma ilimi na nagarta, ilimi mai kyau. Mu ba yaran mu ilimi mai kyau, wannan na daga cikin ababen da ke zai bar yaran su dawo su muna alkhairi. Abu na biyu muka ce mu taimaka ma yaran na aure ainihin wato tarbiyyar. Sannan kuma abu na uku muka ce shine kare zama na ababen da muke fadi ma yara ya ci karo da ababen da yaran ke ganin muna yi. Wannan na daga cikin ababen da yake zai taimaka ma ainihin wato tarbiyyar ainihin wato yaran mu. Allah kara mana imani. Ya ku jama'ar musulmai, Allah ya rufa mana asiri. Muna roƙar Allah subhanahu wataala ya nuna mana gaskiya, ya ba mu ikon bin gaskiya, ya nuna mana karya, ya ba mu ikon guje ma karya. Allah muke roƙar ya yi ma rayuwar mu albarka. Yaran da muke haifan Allah kai musu albarka. Iyayen wanda yake sun zama sanadiyyar mu zuwa duniya, ubangijin Allah ya musu albarka. Wayanda suke da rai daga cikin su Allah kiyaye su, wayanda yake sun koma gidan gaskiya kuma Allah ya gafarta musu. Muna roƙar Allah subhanahu wataala ya sa inda suke yafi inda suka bari. Muna roƙar Allah subhanahu wataala ya hada mu da su a cikin gidan aljanna. Muna roƙar Allah subhanahu wataala ya rufa mana asiri. Ababen da yake zamu yi ya zamo sanadiyyar lalacewa yaran mu, Allah ka ba mu iko. Allah ka biya bukatun mu, Allah ka shirya da mu gabariya. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar.
وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وسبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك.